akwai malamin da yi ta'addanci ina nan yana yadda yake so amma ga wani can an kama shi an kulle. Na sani ba tare da hakkinsa ba. Madalla to gashi. Ga kuma wannan ya fito ɓaro-ɓaro. To an kyale shi. Yayi ba ɗaya ba biyu ba. Ana kallon sa kuma. Bana sanan mun fito da siga malinta. Abin duk ba iskanci bane. Ka ji ka. Gaskiya ne. Can ban can wabi. To amma kuma shawarar da zan baka anan. Kana bata kanka lokaci. Shawarar da zan baka anan. Malam Bosho. Kar ka zama irin su. Allah ko? Allah wallahi. Wallahi haka ne. Ka rike kai malantarka ta addinin ka tsaya ka yi tsakaninka da Allah. Amma kar ka zama irin su. Domin irin wayancan Allah Ubangiji ma fushi yake da su. Masha Allah. Ko ba a musu komai ba Allah ma fushi yake da su. Madalla. Kuma za su ga yadda ƙarshen su zai ƙaƙa. Madalla. Allah wallahi. Allah ya maka albarka. In an jima ka zo ka rubutu. Ba wani abu na gode. Za ka sha kai wanka. Amma kuma ta ɓangaren geography nan fa.